Nishadun kowa shirin yau da gobe, nishadun kowa tashar al'umma. Nishadun kowa shirin yau da gobe, nishadun kowa tashar al'umma. Bismillahir Rahmanir Rahim, mai sauraro assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 11. Alhaji Isa Sharifai shi mata da motar sayi tare da Farabin Sahun Yasmin har ta isa makarantar su. Tana kokarin shiga yayi daidai da isowar sa makarantar. Kallon school din yake da kyau. Ganin ansa Raudat School. Nan dai ya shiga bin dalibai masu shige da fice a makarantar. Wani dalibi ya gani samun kansa yayi da tsayar da shi ta hanyar kira. Tambaya ya fara masa domin son sanin ajin da Yasmin Isa Sharifai take. Cikin zazzare idanu dalibin ya ce, "Tab, wai Yasmin Sharifai, ai yanzu ta ce a daina kiranta da Isa Sharifai." Zazzare idanu Alhaji yayi, bakinsa na rawa ya ce, "Wanne suna take son a dinga kiranta da shi?" Ya jefo masa tambaya. "Yasmin Umar shine sunan da tace mu dinga kiranta da shi, da mu kanmu har malamanmu." Har mun fara manta asalin Sharifai din ya kai ƙarshen zancen yana mai bin hanya domin yin uzurin sa. Shi ko Alhaji Isa kamar an datsa shi a wajen ya dade yana juya kalaman yara. Cikin rashin kuzari ya tada motar sa tare da barin gurin. Mina tana isa sashin su. Labari ta bawa Hajiya Basma akan Yasmin ta fito farfajiyar gida bayan ta san suna nan ita da Dadi. Hajiya Basma cikin tsoron kada sirrinta ya lalace ta ce, "Minat, kaleta dan uwarta za ta gane shayi ruwa ne, sai nayi sanadin da za su bar gidan nan daga ita har shegun ƴaƴanta da kuma Mariya da ke zaune a gidanmu, dan kawai ta haife shi sai ta tare mana a gida ta ci zamaninta, ta zo kuma ta ce za ta ci da surukai." Haba, wannan zancen ƙarya ne wallahi. Ta kai ƙarshen zancen tana fara kokarin lalubo wayarta. Ɗan hannunta na kan diyar Asma'u da ke kwance saman cinyarta. Yar kimanin shekaru 10 a duniya. Waya take yi da ƙawarta, nan ta shiga bata labarin abin da ke faruwa. Daga can bangaren sosai ta nuna jijjiga da batun nata, inda har ta nuna mata ya kamata ayi sabon shiri domin gudun bacin rana. Duk hirar da suke Minat da Asma'u sai murmushi suke. Cikin yauƙin murya Asma'u ke faɗin, "Ni wallahi na tsani ganin su Yasmin cikin gidan ubanmu. Dadi ya ce ba ƴaƴan shi bane, to akan me za su zauna mana a gida?" Ta kai ƙarshen zancen tana ƙara matsewa jikin mamarta. Hajiya Basma murmushi ta yi wanda ita kadai ta barwa kanta sanin murmushin me take yi. Abuja City. Bayan kwana uku, safiyar Litinin da misalin ƙarfe 10, Ridwan ɗan jaridu makil a kofar gidansa yana daga cikin ɗakinsa, sai tashin hayaniyar su yake ji. Duk da a saman bene yake, hankali ya fara yunkurin sauka daga kan lausasan gadon barcinsa. Idanunsa ba su gama watsakewa ba, sanye yake cikin tsadaddan kayan barcinsa mai kalar ruwan toka. A hankali ya kai dubansa akan agogon da ke makale a bangon ɗakinsa, inda ya ga ƙarfe 10:15. Jin tashin hayaniyar na ƙaruwa ya sa shi tattaro kuzarinsa tare da yin wajen window ɗin ɗakinsa. Lausasan hannayensa ya sa domin janye window glass ɗin ɗakinsa tare da zura kansa domin ganin me ke faruwa. Cikin zallan mamaki da rudewar tunani ya ga Mansur a tsakiyarsu yana kokarin ficewa. Suna shan gabansa da lasifikunsu, da idanu yake bin fuskar Mansur daga tsantsar bacin rai a tattare da shi. Ganin sun hana shi hanya, janye glass din window yayi yana dawowa ciki a hanzarce. T
cikin hanzarin sa ya hau canza kaya zuwa wando jeans da riga dark blue wanda suka yi masa masifar kyau. Tsadaddan flat din takalmin sa ya sanya a uzurce. Daukan wayoyin sa yayi kana ya hanzarin fita daga ɗakin cikin saurin sa. Mami da su Anisa kowannen su yayi cirko yana magana akan me yake faruwa ne. Tun takun tafiyar Reed cikin hanzari yasa dukkan su suka kai duba a kansa. Har Faisal da ya fito daga ɗakin sa dan zuwa ganin me yake faruwa. Kallo ɗaya musu ya kauda kansa tare da wuce su bai musu magana ba. Mami ta san Reed duk miskilancin sa in har zai ganta tabbas zai mata magana koda ta gaisuwa ce. Kokarin bin sahunsa take Anisa ta dakatar da ita dan ta san yayan su yana ganin ta fito ransa zai yi matukar baci. Mansur na kokarin bude gate din gidan domin shiga. Suka ci karo da Ridwan yana kokarin fita ojen. Mansur hannayensa ya sa ya rike shi domin dakatar da shi. Cikin bacin rai Mansur ya ce, "Please, kar ka fita, ƴan jaridu ne fa, kai ma ka san babu abin da za su so sanya maka." Sai bacin rai. Narkakkun idanunsa ya zuba masa masu eyelashes. Bai tanka Mansur ba, illa kawai ci gaba da tafiyarsa ya yi gun karasawa wajen gidan. Hakan ya sa Mansur take masa baya. Ko da fitarsa habawa ƴan jaridu kewaye shi suka yi da lasifikun su cikin su har da gidajen talabishin na Arewa 24. Kallon su yake da sam ba ka gane bacin ransa ko farin cikin sa. Ɗan jaridar bangaren Arewa 24 ne ya samu damar saka masa lasifika a gabansa tare da fadin mai girma Ridwan Muhammad mai nasara. Labari ya karade dukkan jahohi akan wai kaje ƙauyen Daguzau ka auri wata ƴar yarinya wacce ba za ta zarce 15 zuwa 16 ba, kuma ana ta rade radin an neme su an rasa daga ƙauyen. Har dimbin jama'a suna ta rade radin cewar anya baki dinafin din yarinyar da babanta kai ba, ma'ana ko asiri za ka yi da ita ko kuma dodan tsafi zaka bawa ita. Ya kai ƙarshen zancen yana mai ƙara saita lasifikarsa daidai bakin Ridwan. Nishadun kowa shirin yau da gobe, nishadun kowa ta shar'al umma. Ridwan tunda ɗan jaridar ya kai ƙarshen zancensa ya ji kansa ya fara sarawa. Ji yake tsananin tashin hankali ya mamaye gurbi da farin cikin da ya kwana da shi. Dan da nan ya ji notice din kansa ya fara kwancewa. Cikin ɗabi'arsa da san ba ka gane bacin ransa ko akasin hakan. Sai shi in ya bayyana a kalamansa. Kallon Mansur ya yi kana ya kai dubansa akan Faisal da ke tsaye runguma da hannayensa yana jinjina sabon al'amari. Dandazon mutane da ke kewaye da kofar gidan yake bi da kallo ɗaya bayan ɗaya. Matasa da dattawa har ma da yara bai san lokacin da ya ja siririn tsaki ba. Cikin zafafan martani ya ce, "Ni Ridwan ba zan yi mamakin tsare ni da kuka yi kuna min tambayoyin banza da rainin hankali ba, kuma na fi ƙarfin yaro sai dai baban yaro. Na auri ƴar ƙauyen kuma na bayar da ita wun ƴan mafiya sai aka yi yaya. Hausawa sun ce da kai da kaya ai duka mallakar wuya ne. Tunda aurenta kuka ce na yi ban ga abin damun kai dan ba ku san yadda na yi da su ba. Mahaifinta shi ma duk guri ɗaya na bayar da su, ba zan bayar da ɗaya in bar ɗaya ba. Shi ya sa na yi jama'u. To in ban da dabbanci da rainin hankali ku rasa wanda za ku sako a wasanku sai ni ɗan Muhammad mai nasara." Kuma kalaman da yake shirin furtawa mai zafi ne ya samu damar makalewa sakamakon tashinsa daga mafarkin da yake yi. A zabre ya buɗe idanunsa ganin su mami
har da Mansur da su Faisal da kannansa mata sun cika ɗakin. Fuskokin su cike da damuwa suke faɗin. Sanniyaya cikin shock, rashin kuzari, kasala yake jin sautin muryar Mansur na faɗin. In zaka kwanta barci, ka ringa addu'a. Jibi har falo ake jin sautin muryarka ya ƙarashe zancen yana mai ƙarasowa kusa da shi. Ridwan kasa magana yayi banda dafa saitin kansa babu abin da yake yi. Cikin takaici da rasa dalilin wannan mafarkin nashi ya sa shi ƙara dago kansa a karo na biyu. Yana kallon kannansa da mami da damuwa ke kwance kan fuskarta. Bakinsa na rawa ya ce, mami, karki damu kawai, mafarki na yi. Nan ya shiga ba su labarin mafarkinsa, ya ƙara da ba ta labarin ƙauyen da suka je, shi da Mansur. Har bige Amatulla da suka soyi da motarsu, nan da nan mami ta rikice. Mummunan tashin hankali ya bayyana a fuskarta. Cikin rawar murya ta ce, aure kuma, haba. Wannan zancen sai dai a mafarkin, firgit ga baki ɗaya, ɗakin suka kai dubansu a kanta. Surutai ta soma, ba ta san tana yi ba, cikin damuwa ta ce, Ridwan ya yi aure? A hanzarce, Anisa ta karɓi zancen, tana faɗin, haba mami, kin kusan me kike faɗa kuwa? Ajiyar zuciya ta sauke, kana cikin muryarta. Da san babu nutsuwa da sukuni ta ce, ku yi haƙuri, wallahi ban san na yi magana ba. Allah ya kyauta, ta ƙarashe zancen tare da barin ɗakin cikin hanzarinta. Da idanu suka bita da kallo, Ridwan kuwa kallon ƙannansa yake da suke yi masa sannu. Da Allah ya kyauta ya yi ganin su ma sun fice daga ɗakin, da dukkan alamu jikinsu a sanye yake. Dawowa da kallansa ya yi a kan Mansur, ya yi dafe da kansa da ke sarawa. Kana cikin rashin walwala ya ce, yau na yi latti, ɗan jira ni in je in yi wanka. Ya ƙarashe zancen tare da barin ɗakin san bai san Mansur ya fahimci sabuwar damuwar da ta tunkaro shi ba. Nishadin kowa shirin yau da gobe, nishadin kowa tashar al'umma. Yana shiga ban ɗaki, saka yatsarsa ɗaya a bakinsa, yana mai kallon kansa a cikin madubin da ke makale jikin bangon ban ɗakin. Fararen idanunsa da suka kaɗa izuwa ja yake kallo gaban mirror. Ya ƙara kusanto dab da mirror, yana mai matse bakinsa domin hana kansa yin kuka. Hawayen da yake dannewa ne suka samu damar silalowa daga kwarmin idanunsa. Ji kake shar shar kamar bakin famfo. Nan da nan fuskarsa ta dawo kalan kuka. Sakin marayun kuka ya yi, yana kallon kansa ta cikin miro. Kuka yake wacce ke nuni da zallan baƙin ciki. Kuka mai nuna tarin ma'anoni da neman agaji a wajen Allah. Ci gaba da rera kukan yake harshe shekarsa yana fita waje. Mansur da ke danna system cikin tsoro da fargaba da tashin hankali yake kallon ƙofar ban ɗakin. Hanzarta tashi ya yi tare da zuwa kasa kunnensa cikin ƙofar ban ɗakin domin tabbatar da abin da yake ji. Cikin mamaki yake jiyo, tabbas kuka ne daga cikin ban ɗakin. Nan da nan launinsa ya canza zuwa kukan, duk da bai san kukan me Ridwan yake ba, amma zuciyarsa ta bashi akan kalaman mami ne. Makalewa jikin ƙofar ya yi, ya ringa jan jikinsa har ya gangaro ƙasa zauna dirsha. Dafa da kansa daga can cikin ban ɗakin, sai da ya yi kuka mai isarsa. Sannan ya tsagaita tare da fara yunƙurin cire kayan jikinsa. Ya ɗauki mintuna 20 kafin ya gama wanka. Ƙoƙarin fitowa daga ban ɗakin yake. A hankali ya sa hannayensa masu laushi domin buɗe haɗaɗɗiyar ƙofar. Mamaki ne ya cika shi
jin yana tura kofar domin budewa, ya ji kamar an tare wajen. Hakan ya sa ya tura da ƙarfinsa. Mansur jin an turo kofar da ƙarfi ne, hankalinsa ya dawo jikinsa. Hanzar ta tashi yayi domin ba shi da damar fitowa. Ridwan na fitowa hannunsa dauke da kayan da ya cire. Tawul mai taushi ne a jikinsa. Dawo da ganin sayi akan Mansur dake masa kallon tuhuma cikin damuwa, har cikin ransa yake ji sam be shirye yin magana a daidai lokacin ba. Yin hakan zai baiwa Mansur sanin hakikanin damuwar da yake boyewa. Kau da kansa gefe yayi dan ba zai iya jurar kallon kwayar idanun amininsa ba. Cikin su babu wanda yayi magana, kowannen su saƙon idanu yake aika wa dan uwansa. Har Ridwan ya gama shirinsa cikin shigar boyel maroon, ba karamin kyau yayi da shigar ba. Takalmansa mai dan karan tsada da agogon diamond da hularsa duk ya sanya su a uzurce, tare da karasawa gaban miro dandazan turarensa mai sanyin kamshi da tsuma jiki. Hot collection ya diba tare a tafin hannayensa, tare da shafa jikinsa da shi. Kallon Mansur yayi ganin yadda yake binsa da idanu babu kiptawa. Hakan ya sa cikin muryarsa da san babu hayaniya ya ce, dan Allah tashi mu je ko? Ya kai ƙarshen zancen yana kokarin fita daga cikin ɗakin. Mansur ma tashi yayi ba tare da ya bashi amsa ba, ƙerarsa yake bi da kallo yana girgiza kai. Bangaren mami tana shiga ɗakin ta, ta fara safa da Marwa, ya tsarta ɗaya a baki, ta dade tana a wannan yanayin kafin ta yi tunanin kiran ƙawarta Madina. Cikin hanzarinta ta danna wa Madina kira har sai da ta kusa katsewa, sannan aka daga. Cikin murya mai dauke da damuwa ta bawa Madina labarin damuwarta. Daga can bangaren ta ce, haba Hajiya Sara, akan mafarkin Ridwan duk zaki bi, ki daga hankalinki. Haba karki kuma damuwa, ai mafarki ba gaskiya bace. A yadda Ridwan yake kwata kwata mata ba sa burge shi, ke kanki shaida ce. Dan ke kanki tunda ya girma ya san kansa, ba za ki ce ga ranar da Ridwan ya nuna miki kulawa irin yadda da yake nuna mahaifiyarsa ba. Ki sha kurminki, in dai akan wannan matsalar ne ki shirya nan da kwana uku sarraka ki wajen malami na a can ƙauyen tsakuwa dake jihar Kano. Ke ma kin san Ridwan ba zai taba bari na naje har garin Kano ba, kuma a kanan ma har ƙauyen tsakuwa. Ina laifin ki je a madadina, sai fi kam sai ki fada min kamar nawa zan tura miki, cewar mami cikin ƙasa ƙasa da muryarta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci, anan zamu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum. Nishadun kowa shirin yau da gobe, nishadun kowa tashar al'umma.